Jama'a masu kallon sauraren mu assalamu alaikum barkanmu da warhaka barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Talata 21 ga watan Mayu na shekara 2024 shirin da zamu soma a fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban kasan shugaban majalisar koli ta CNSP General de Brigade Chani Abdurrahman ya gana da 'yan gwagwarmayan nan masu neman cikakken 'yancin kasashen nahiyar Afirka. Kemi Seba dan asalin kasar Benin sannan da Natalia yar asalin kasar Kamaru sun zo na Nijar ne dangane da wata ziyarar aiki sannan sun yi amfani da wannan dama domin ganawa da shugaban kasan su tattauna da shi akan gwagwarmayar da musamman shugabannin kasashe mambobin kungiyar IOS cewa da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali ke yi domin samama kasashen nasu da kuma al'ummominsu cikakken mafita. Daga nasu bangare Prime Minister shugaban gwamnatin kasar nan Ali Muhammad Lamin Zain ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin kasar Shin. Ita dai wannan tawaga ta zo tattaunawa da shi ne akan dangantaka hulɗar da ke akwai tsakanin kasar Nijar da kasar ta Shin, musamman ta biyo bayan dambarwar da aka fuskanta a kwanakin baya tsakanin kasar Nijar da kuma kasar Benin dangane da magana fitar da ɗanyen man Nijar a tashar ruwa ta Seme da kasar Benin kin domin sayar da shi a kasashen waje. Lokacin da kasar ta Benin ta yi tsayin mai jaki ta ce ba za ta taba yarda ba a fitar da ɗanyen man na Nijar ta hanyar ƙasar ta Benin, kamin daga bisani kuma ta yi amai ta lashe ma'ana ta amince ta dawo ta ba da dama a so malo da wannan ɗanyen man zuwa ƙasashen waje domin sayar da shi. Da malaita ne gwamnatin ta Nijar ta riga ta kulle yarjejeniya da ƙasashen dangane da wannan kasuwanci. A wani bangare kuma Prime Minister shugaban gwamnatin kasar nan Ali Muhammad Lamin Zain ya kasance a ofishin jakadancin kasar Iran da ke nan birnin Yamai. Ya je ne domin isar da gaisuwar ta'aziyya da sunan shugaban kasa shugaban majalisar koli ta CNSP General de Brigade Chani Abdurrahman da kuma al'ummar Nijar baki daya ga magabata da al'ummar kasar ta Iran biyo bayan rasuwar shugaban kasar ta Iran Ibrahim Raisi wanda Allah yi wa cikawa a 'yan kwanakin baya-bayan nan sakamakon wani hadari da jirgin sayi yana tare da wasu mukarabansa da dama tare da fatan Allah ya ji kan musulmi Allah kuma ya gama rai da gafara. Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sharif daga nata bangare a ranar yau dinnan ne ta jagoranci bikin aza tubali na farko na ginin karin wasu azuzuwa a makarantar firamare ta Tondigamai da ke nan birnin Yamai. Wannan na daga cikin tsarin da gwamnatin kasar nan ta yi na magance matsalar azuzuwa na zana da ake fama da su a cikin kasar nan waɗanda kuma wani lokaci kan jawo gobara wadda ka yin ɓanna har ma da asarar rayuka daga wannan wuri zuwa wancan. An dai ba da kwanaki 45 domin kammala wannan aikin. Ga ƙarin bayanin da Zulha Gambo ta haɗa muna. Ba da sabon numfashi a huskan makarantun boko na ƙasa shine gurin da magabatan ƙasar nan suka sa a gaba. A sahun gaba shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani wanda ya sa a gina sabbin kalasoshi da kayayyakin aiki ingantattu. Bulak 10 ne wanda kowannensu za ya kumshi kalasu 3 domin kawar da kalasoshi na zana. Ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sharif ce ta jagoranci wannan sabga. Ma'aikatar kula da gine-gine ta sojoji ce ta ɗauki yaunin aikin wannan da za su kwashe kwanaki 45 a nan unguwar Tondigamai. Imam Muhammad Lawali wakilin mai unguwa ta Tondigamai ya nuna farin cikinsa. Muna murna muna godiya da wani alheri da ya zo mana da sunan ƙasa. Allah ya saka ma magabatan nan namu da alheri. Kuma wannan aiki kamar yadda ministar ta ce a fara shi lahiya a kare lahiya misali kwana 45 da wannan sojawa za su yi. To muna fatan Allah ya cika wannan guri da Allah ya taimake su. Allah kawo kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa. Kuma muna murna wannan lakunoni da aka zana Allah ya sa wannan unguwa tamu tana daga ciki. Muna murna Allah ya ƙara alkhairi. Kuma ƙarin alherinmu wallahi da yartar ɗinmu na farko yana wurin nan shine Rabi'u. Wanda ya fara buɗa da kalas guda da yaranmu 18 mace 9 namiji 9 to direktar din ma yana nan ya zama dan unguwa kuma inspector na mai kula da wannan communicate shi ma Tondigamai ta same shi to wannan addu'a dai da muka yi bisa kan Tondigamai Allah ya karba mu kuma wannan iko da Allah ya kawo mu zabi ne na Allah mun gode ma Allah a ci gaba
har ba iyaka in Allah ya yarda Allah ya sa a yi zamani lahiya a ƙare lahiya wannan baiwa Allah ya ƙara mata lahiya muna ganin ƙoƙarin da take wallahi tun da muke ganin shugabanni tun kun tare ni a tashi na ban ga minister wanda ta yi ƙoƙarin ran gadi lakwal ba aka kama madan Elizabeth wannan ba ta sani ban santa ba amma mun gani alhamdulillah Allah ya ƙara mata fasaha kuma Allah ya ƙara lahiya kuma magoya bayanta Allah ya hudda munafukai Allah ya sa masu alkhairi ne take tare da su ba masu zagon ƙasa ba alhamdulillah ga dirtar nan da Allah ya ƙara dan bayani bisa kan wannan baki namu bismillah kuma lokacin da ya kire yaki nayi sai bisa kan superficie na 400 meter kare kin mutane ne ma lokacin da kare kin mutane ne sai Allah ya sa albarka ga tsoyin ga gasu mun ka tashi tsayin daka mun ka zo gani a sakina kuma wani da Allah ya ma albarka sai kama muna sai mun ka samu wurin ga to daga nan ne sai ya zama lakon daga 2009 na fara da yara su 18 ne tukuna da karshe mun ka samu 62 daga nan ne lakon kin ya cire ya zama lakon akan ga 2009 lokacin nan ne daga barbida da lakon kin ke dan waɗannan ayyukan na gina kalasoshi da shugaban ƙasa ya ɗau niyyar yi a cikin ƙasa baki ɗaya ba ƙaramin taimako ba ne domin 'yan makaranta za su yi amfani da su cikin jin daɗi da kwanciyar hankali a wajen ɗaukan karatun nasu kuma wannan kyakkyawan misali ne ga dukkan 'yan ƙasa saboda zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Asusun raya kasashen Afirka Fond de Solidarité Africain FSA ya taimaka ma babbar asibitin haihuwa Isaka Gazobi ta nan birnin Yamai da wasu kayayyakin aiki. Kayayyakin aikin sun hada da magunguna da kayayyakin yi ma mata tiyata domin kawo musu sauki musamman idan suka je haihuwa ta kawo gardama. Sannan kuma har ila yau akwai wata makekiyar rumfa da aka yi domin sauƙaƙawa ko kuma kyautata ma mata 'yan rakiya su samu inuwa. Shi dai a ranar yau ne aka yi bikin mika waɗannan kayayyaki ga shugabannin asibitin haihuwar Isaka Gazobi, bikin da ya haɗa maye-mayen magabata na wannan birni na Yamai da ma na ofishin ministan kiwon lafiya. Daga nasu bangare gwamnan jihar Yamai General Brigade Asuman Abdu Haruna ya jagoranci bikin kaddamar da rajista 'yan gudun hijira na kasashen waje musamman 'yan kasar Mali da ke zaune a nan birnin Yamai, haka zalika da dukkan masu neman mafaka. Shi dai wannan tsari na daga cikin wata hikima ta ƙididdige su 'yan gudun hijiran da masu neman mafaka, a san yawansu, a san adadinsu, ma'ana a san bukatocinsu. Haka zalika lissafin zai iya taimaka ma magabata da su kansu ƙungiyoyin agaji idan za su ɗaukar duk wasu matakai na taimaka ma 'yan gudun hijiran ko kuma masu neman mafaka. Shi dai wannan tsari yana daga cikin abin da ake yi lokaci zuwa lokaci domin tantance baki waɗanda ke zaune a cikin birnin na Yamai. Ministan kula da ayyukan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu na ci gaba da ziyarar aikin da yake yi a cikin jihar Damagaram. A ranar yau din nan yana cikin gundumar Tanut, a jiya kuma ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin birnin Damagaram. Ga maimacin rahoton Kasum Muntare. Ma'anar wannan rangadi na mai girma ministan da ke kula da sha'anin sufuri shine na bi sau da kafa da gani da ido irin da ake tafiyar da aikace-aikace na hanyoyi a cikin wato jihar da magaram, musamman ma abin da ya jibinci waɗannan hanyoyi na cikin garin da magaram waɗanda kuma ke cikin wannan gagaraman tsari na raya manya-manyan birane waɗanda ke gudana a cikin jihar da magaram tun lokacin da a gudanar da tsarin nan wato na zandar sabuwa albarkacin wato wannan sallah ta 18 Desamba. Akan haka ne yau da safe mai girma minista ya kasance a wurare daban-daban. Da farko dai wannan hanya ta tsakankanin Rampoint Post OPVN zuwa tafkin nan na Kanya tsawon kilomita 3.115. Bayan haka mai girma minista ya kasance mararraba hanyar nan ta zuwa Maradi Rampoint Randa 7 masallacin Lawal Bala har kuma wato Rampoint Elf tsawon kilomita 3.313. Sannan da wannan hanya daga Rampoint Elf zuwa kasuwar Kuda har zuwa masallacin marigayi Alhaji Amos Kono da kuma zuwa babbar hanya mai nuha wato birnin Tanut, nan kuma tsawon kilomita 7 da yanka. Jimilla tsawon kilomita 18 ne ya kamata a zartar, kuma tuni an kammala aiki bisa kan kilomita 11.5, sannan kuma abin da ya rage kilomita 7.4. Jimlar kuɗi kimanin miliyar na bin miliyar
miliyar 30 ba ɗaya ne da miliyon 506 na faran sefa. Daga ciki tsabar kuɗi miliyar 20 gwamnatin ƙasar nan tamu ce ta keɓe su, sannan miliyar 9 da miliyon 200 bankin nan na Bowade. Jimlar aikin dai yanzu gadan-gadan an kwashe kashi 93 daga cikin 100. Ayyukan da aka meka hannun wato entreprise Satom wadda gadan-gadan na tafiyar da wannan aiki, abin da ya faranta ran mai girma wato minista Kanal Major Salisu Muhammad Salisu, wanda ya kawo safifiyar guda ga entreprise Satom kuma ya girgiza musu damtse, ya yi fatan a ci gaba da haka, inda mai girma minista ya ƙara jawo hankalin dukkan waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin tafiyar da wannan aiki a gama ƙarfi da ƙarhe guɗaya don abin da ke shaƙe kenan yanzu haka a zuciyar mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu General de Brigade Abdurrahman Chani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamin Zain. Don wannan aiki in ji mai girma minista zancen ƙasa ne labisa nuno. Ka a tsaya ana cece kuce ba mu da wannan lokacin a halin yanzu in ji mai girma minista. Shugaban ƙasa da mambobin gwamnati a tsaye suke tsayin daka don kawo tasu gudunmuwa. Duk wani aiki wanda ya jibanci maganar ci gaban wato talakawa da al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya to za su saka ido kuma su ba da ƙoƙarin da ya kamata don ya zama tono ya cimma ruwa. Bayan haka wato mai girma minista ya jayo hankalin dukkan ɗaukacin al'umma nan birnin da magaran bisa ga mahimmancin inganta tsafta. Haka kuma mai girma minista a wani babban taro da ya jagoranta isowar shi nan cikin birnin da magaran bayan an saurari gaisuwar barka da zuwa ta mai girma gwamnan jihar da magaran Kanal Isu Labo, mai girma minista ya isar ma al'umma gaisuwar magabatan kasar nan tamu a sahon gaba, shugaban kasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton kasar nan tamu General de Brigade Abdurrahman Chani da fara minista Ali Muhammad Lamin Zain, kafin kuma ya shaida ma jama'a dalla-dalla manuwar wannan rangadi na shi a cikin jihohin kasar mu. To masu kallon sauraren mu da wannan rahoton muka zo karshen shirin namu na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda bi iznillahi za mu zo muku da wani sabon shirin, sai an ji ku.